Amen.
بسيدي أبي العباس الشفيع آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين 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 وبين مؤسيتنا وأنت وبيننا وبين ما نشاء آمين بسر لا إله إلا الله آمين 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 صلوا على رسول الكريم الحمد لله رب العالمين جماعة قوة زمنا والله جماعة قوة زمنا قوة يستنتجوا جماعة جماعة قوة زمنا سبودا أمي ما ينبغي أبونا زاوية من البركة to alhamdulillah rabbil alamin mun ma Allah godiya an gama karatun qur'ani aka gama diwani ana cikin diwani ga babban bakon nan da yake masoyin Allah masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masoyin shahanna duka baki daya ya zo daga can kasa mai nisa daga can Najeriya ya zo ya kawo na ziyara a wannan kasa mai albarka ya zo daga can salga ya rafa wannan kuma shi yace ba zai wuce ba dole ya kamata ya ziyara dukkanin masoyan shehu Alhaji Abdullahi Ahmad Maikano a karkashin jagorancin wato tafiyar nan na zone duka baki daya kun ga shi ya zo wannan zawiya yace wai ba zai zo ba dole bai zuwa garin gaba zai ga da baban namu shehu Abdullahi Adoba yaro bezo ya gai da wannan zawiya zawatu shehu Alhaji Abdullahi Maikano Alkubra ba ke sa ina ji in kun gashi wato masoyin Allah ne masoyin Annabi Muhammad ne masoyin shahanna duka baki dai ne masoyin shehu Abdullahi Maikano ne kuma ya zo gida ne nan ga gida ya zo ke sa jama'a dole in ba ko ya zo bayan mun mai sanna zuwa tare da manyan baki ga su malam Bature suna nan suna fama tun da safe da manyan zo duka baki dai Allah saka maka wannan alheri baban ce irin haka in mun samu bako dole mu da mu nemi albarkan bakon nan mu ci wani abu kadan kamar da cikin bakon nan me yazo mana da shi yaso kowa ya samu shi mai ya samu amfani da wannan abin nan ke sa ina ji gabanin bako wato malamin mu Sheikh Tijani ya sake mana wani abu mu ji labari dole ya kamata akwai mana da zai tawasa mana kadan ya bada muri ya girgiza na Umar Umar uti sheka dan ba ruwa ta basa kadan ba insha Allah يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بدر في تربة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدئي وفي خدمي أبياتها تقاتت 60 فرد بها كربنا يا واسع الكرم لا إله إلا الله لا إله إلا الله Take it, take it, take it. La la, hey.
والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إياس رضي الله تعالى عنه وأن شيخ عبد الله ميكان جلال وبين شيه من يمن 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 أولنا زاوية البركة نشيه الشيخ آدو باير واندا هم ما يكي أنسى مبيوكينا دايا نيجيريا sarkin Kano mai rasuwa wanda kuma ɗaya daga cikin almajiran shugaban radiyallahu ta'ala anhu yanzu kuma gashi mun ƙara haɗuwa da wannan zawiya na kuma Sheikh Ado Bayero shi ma kuma a garin Ghana to sai ya zamanto nurai ne kenan na zamanto na fito daga can na zo nan duka haske biyu sun sa ni a tsaki alhamdulillah abinda yake ina har wani dan rawa yake saboda yanda nazo naga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa yana ambaton manzon Allah kamar zuciyarsa za ta mutu wato sai yake tuna mun da baitin da aka karanta na bolon bishurai yace zamani ya dalkul waji ghairu mukaddam arubu abun da'iman lam zamani ya dalkul waji in dai ka sami ko ka samu almajirai na dalkul waji kullun cikin nishadi da bishasha wani kila bai da kosi baya tuna bai da kudi saboda yana da annabi saboda yana da manzo Allah dalkul waji kenan dai rubu kaddar sannan kuma da safiyan mu da ran da yammacin mu ko yaushe zaka ga mu ba ma cikin bacin rai saboda muna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalmada wanda yake da manzo Allah baya jin tsoron wani abin da zai iya samun sa na talauci ko na bi duk abin da ya zo mun san daga Allah yake kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai dauke shi sannan abu na biyu da na gani a nan shine na ga yanda ga iyayenmu ga sa'annun ga kannan ga wasu ma sa'annin iyayen duka abin da zai baka mamaki kowa sai yana karanto baitin shi radiyallahu anhu ba wato abu harfin da muka gama wanda shi yake cewa alaikum bi wan nasu fi sinatil kara tamatta'tu min dara iskuntu mufrada
mazaje kowa sai ya zo duniyar nan sannan ya san musamman sai wanda ma in ba annabawa ba da waliyai kowa sai wanda ya zo a zamanin annabi ko bayan zamanin sa na qaidul hayati yake iya cewa ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma shi shehu yace tun a alamin zanni kafin ai halitta ba sama ba kasa ba komai yace alaitu bihi wa nas fi sinatil kara tamatta'tu min huddara iskuntu mufarada na kasance na so addabu na so addabu ni kadai da gani sai shi yace sai dai kuma bazu yin tafi hadan zamanin a wannan zamanin an zo an batse sai ka dubo siri ma yana son annabi ga Allah alfaza ji ma yana son annabi ga shiriya shehu Yusuf na bayani yana son annabi ga dai bace zarra amma shi Ibrahim yace bazu yin tafi hadan zamanin wa inna li lati ghiratin mimman yaru Muhammad yace sai jiki shi ya kama da daga an ce kana son annabi ina ba a ce ni kadai ne nake son shi ba wanda yake son shi sai kamar da yanda ka ga mace in tana kishi akan mijinta ai ta so a ce mijin nan koda aure zai kara ai sai ba saban take kara za ta so a ce na ta ne shi ita kadai to sho Ibrahim yace haka manzo Allah ina ba a ce na aure shi shi kadai sai cewa sai dai duk da cewa an samu masu yabon annabi ma da hai da yawa yace walakinna ni jallaitu qabla sibaqihi an zo za a yi tsiri akan san manzo Allah sai sho Ibrahim yace jallaitu qabla sibaqihi kafin su shiri ni har na isa wajen annabi la ilaha illallah kafin su shiri sai sa zaka samu yake fada wala mu sho Ibrahim din yadda zaka ga saboda ya tafi da annabi yana cewa wa izzul abdi izzu maliki daukakan bawa daukakan uban gidansa ne yau idan sarki zai zo nan ko gwamna zai zo nan ko shugaban kasa ana ganin jami'an shugaban kasa sun shigo nan zaka ga mun fara girmama su su muke girmama wa ko shugaban kasa shugaban kasa muke girmama wa sho Ibrahim yace din yadda ka gana ji an girmama ni to wannan abin na same shi ne darajar annabi sallallahu saboda ni bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda wani mawakin sai yake cewa ana abdul li sayyidil anbiya wani zai ce shi bawan malami shi bawan malami yace ni ana abdul li sayyidil anbiya ni bawan annabi wa wala ilahu al qadim wa la tintinu min signing contract da manzon Allah cewa ba ran da zai enta ni na yadda mutu abudan mutu ina bawan sa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam was that's true bauta yadda ake wa Allah yadda ake a bauta na soyayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bauta soyayyar sa mun matar da kanmu ba ma ganin komai sai Annabi to wannan shine tafiya wannan yana bambance sauran wasu wato majalis na wadansu mutane da majalis irin na almajiran shi bai mu idan ka taba mu ina muka fito annabi ina za mu je annabi a me muka zauna mun zauna cikin annabi in da mu tashi matan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan karar ba karamin alkhairi bane Allah yayi mana duk zawayin da muka zaga muna zuwa duk gurin da kaje sai ka tarar da kawai hidimar Allah ake tsantsa yanzu a dubi wannan guri inda shi ya tara mana jama'a ana ta ambatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ta ambatan annabi ana addu'o'i ayi wa kasa addu'a ayi wa ɗan uwa addu'a ayi wa kai addu'a to abinda kawai ni zan kira yawanci shine yanzu musamman ɗan uwan mu matasa ya gwana matasa shine abin da yake samu su ne shehunan mu ga su in Allah ya yarda kusan za mu ce wato linzamin su yafi karfin bakin shedan sun yi wa shedan nisan Allah da bayan da zai taba su wanda shedan yake da hawa akan su shine matasa wanda yake da hawa akan su shine matasa to kuma a cikin matasan yana da hawa yana sa ran ya dinga shiga cikin safuwa waɗanda suke tatattu kuri irin almajiran maulan mu shehu Ibrahim bin Hauda Allah da ka abinda zamu yi na farko ne shine ƙara ladabi da kankame wa shehunan mu da neman albarkar su ƙara yi musu ladabi da kankame su da neman albarkar su din yadda zaka je ka dawo in baka da shehi muraddi wayan ce malamai sun ce malla shefa na gufa sheitan shehu duk wanda bai da shehi to sheitan da shehi da ka kowa ya san ina dare yi mai shehi ka shine fitilanka shine mai shiryar da kai shine murabbinka shine wasida tsakaninka da Shehu Tijjani shine wasida tsakaninka da Shehu Ibrahim shine wasida tsakaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wasida tsakaninka da Allah duk wanda bai da shehi to shedan ne shehi kowa ya rike shehi ya zama kuma Tijjani a dariƙan nan an rike ta sosai wazifa ana kula da shi kwarai da gaske lazimi ana kula da shi kun ga yanayin zamanin da ake ciki
ba ma wai wadanda suke wajen musulunci ba wanda suke cikin musulunci ma suna kokarin su ga sun shedan ya farauce su suna kokarin ya sa su farauci imanin mutane to babban abin da zai kare ka shine wannan antivirus da sai sa dariƙan nan ta shoti jani yanda malamai gashi wannan muske ga yana kaman kaje asibiti ne wajen likita in kaje kace masa ina da ciwon kai misali sai ce to zan baka magani ka sha da safi ka sha da daddare ka sha da kila yamma in Allah yarda zaka warke to su shehunan mun ka zo wajen su ka kawo musu kukan zuciyar ka shedan ya barbaru zuciyar ka sai su ce to muna da magani maganin shine zamu baka istighfari 100 ka sha kwayan istighfari 100 da safi ka sha kwayan salatin annabi 100 da safi ka sha kwayan la ilaha illallah da safi da yamma ma ka sha sannan wajen wazifa zaka zo akwai kwaya 30 da zaka sha da istighfari akwai salatin annabi da zaka sha kwaya 50 akwai sannan la ilaha illallah kwaya 100 akwai salatin annabi 100 suce to wannan maganin su ne prescription din idan ka dangwama akai in Allah ya dace ka mutu da imani ba ka ba shi godiya wannan shine dalilin shugaban jani mu rike kankan duk yanda ka je zikiri yanda zaka dawo zikiri manzon Allah an rawaito nana Aisha ta ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullahi fi jami'i ahyani annabi a duk halin da yake annabi zakiru annabi zakiru da aka mu zaman to zakirai mu zaman to masu yawan zikiri kuma mu zaman to masu ladabi wa shehunan kar ayi wasa saboda shi zaka iya yin aiki kadan kai da aikin da zaka yi kai aiki masu yawa amma ladabi wajanibin bayin Allah da shehunan lokaci dai sai barar da aikin sai barar da aikin kadan dan shi ladabi kadan zaka yi sai barar da aikin dan haka sai a kula ana bakin salatin an zo gaban shehunan gurin malaka kasantar da kai abinda suka yi yanda shugaban yake fada ce in ka zo gaban shehunka malliku da saka kabiran na'am kabila irfani imam al-saliha Allahu akbar mashallah malliku nafsaka fala tudabbar wa kun kamayyitin dawaman tudabbar wannan malamin shugaban yake cewa ka nemi murar kabiran nasi don kana neman kabiran nasi ba a samun sa sai cikin almajiran shi cike kuma yake samun murafi kabiran nasi sannan ka same shi yace malliku nafsaka ka dauki kanka gaba ɗaya ka bashi sannan kuma a gaban sa ka zaman to kamar yiti kamar matacce kawai sai yanda ya juya to wannan insha Allah da haka ake samun tarki bayan an samu tarki a samu usul Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu albarkar shehunan mu gaba ɗaya Allah ya ba mu albarkar shehunan mu gaba ɗaya albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin naji shi babul fatihi Allah ya saka na alheri Allah kuma ya biya bukata naji jama'a dukkanin abin da aka fadi dan minti katanga mutum kai da kanka ya kamata ka bar cikin kai baka wani abu a cikin abin da shehi ya bamu labari shehu Allah kara ma karama wato kai wani magana dukkan mu gaba ki denga kusan kaman kai magana ne ka touch wanga zawiya cikin magana ka kai magana ne batun kwaya da kai na batun likita kullum baban mu ga duk abin da yake fadi muna kenan kan shi kenan ko wai sai duk wani yaro in ga baka cin magana ko ya kake in ai maka tertafi in ga zo ne ya karba kai ce baka wannan kwayoyin nan Allahu akbar billahi alazim la ta tawiyan ko baba wanda kisani ba Allah kara mai karama kai kuma Musa ka Allah gode maka ai Allah saka maka da alheri Allah kuma ya biya bukata Allah kuma ya biya bukata wa'annan kungiya da suka yi sanyen da suka yi tasowar ka tafiya da duk inda kake baki daya zawaya ne duk baki daya suka musu tara suka zama zo Allah saka musu da alheri ba za mu sa wata zance ba dole ya kamata abin da zamu ji bakin baban mu namu wani irin abu kuma shi ma zai fadi mu kuma baka labari dan mu ji bakin shi insha Allah baba ce wai bai da wani abu ce dai illa godiya Baba ce wai ba wani al'amari she dai inna godiya wato zuwa ga godiya in ka koma ma daga nan can Najeriya muna godiya Baba ce wai bayan godiya she iswa jama'a an situ Baba ce wai in Allah ya samu ka ka isu yace dukkanin abin da yayi maka ka isu da shi
wai watan dukkanin abin da ubangiji ya baka ka'i su da shi ko ya abin ya jage da kai su da abin nan to shikenan godiya ya cika shine alhamdulillahi rabbil alamin watan baba ce wai dukkanin abin da shawa abul fati ka zo mana shi nan ga mun isu mun ji dadi mun murna mun farin ciki muna godiya baba ce muna kara farin ciki kuma muna murna da irin abin da ka zo mana da shi yace wai shi Allah da ya sara mu cikin wannan al'amari duka baki daya yace wannan Allah da kanshi muna ce mai alhamdulillahi rabbil alamin muna kara mai godiya yace wannan